dala na zo ne in ar kayan aure. Kai mu fa ko waliye kake so haya? Muna ba da hayar waliye mu a nan wurin. Komai da komai nake so haɗa mu. An rufe ni da duka. An caje aljihuna an kwashe kuɗin da yake ta cika. A wani titi wannan abin ya faru? A titin Adamu Ma'azini. Ka ce abin ba a Kano ya faru ba. Amma da zallafa nake nufi. A Janguza. Kai nake gani ko ko dai mafarki nake gaske ne ba mafarki kake ba. Duk inda zamu ga ƴan matan nan ma masu kyau ma ba mu ci har ba da kowace ba. To sai dai fa mu je jami'a. Allah dija! Kai idan Allah bani da naira ce da loli a cikin jakana na ce maka idan na canza zan baka mana. Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne? Nan yayi gidan babana ne. Wow! Ai, ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Tamu na rubuta miki a jiki. Sai ka ji ni. Abu da dada. Abu lamarinka akwai ban tsoro. Ya ba wani. Ina raguwar take. Ko dai iska ta yi wani gurin ne da shi? Adamu? Ka san shi ne? Abokin na ne a yi. Ya yi ne. Zo a kai. Wallahi tallahi wani ba mutum na asiri. Sannan na zuwa Alhaji. Wani ka'an na buka. Abubakar. Na'am. Zo nan. Daya. Wuce ka je ka wanke min mota ta, ka san an jima zan fita da ita. An gama Hajjaji uku kenan. The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Mashadda smashes the screen with another bell ringer. Kalan Dengi from Tanya Investments Nigeria Limited. Kai, ina taba ganin gayan nan. Kai yazo ya ga ni yar aiki ce a gidan nan. Na tsaya ne kawai don maka kwaliya mai kyau. Ai, girman ki da yayi. Salma, me a fuskanki? Islamiya zan. Wani munafurci kike son isarwa ko? To in Islamiyan zaki je ki sa hijabi mana. Dala cire min niqab din nan. Madu direba, wai kana ina ne? Ya kake neman ka bata min lokaci ne? Waya na fa 360. Wai yau na nemi wayan na rasa. Me ya sunanka? Sunana Tukur. Amma na fasa ka kiran da kike saboda an takaita wahala. Kike ce wani takaitawa. Hallo Habiba, to ai sake kawo bako na abinci ko? Allah ya ba ki ita ai hajiyawa. Ba na son surutu ki tafi dan Allah. Kalan Dangi. Love you. Uwa ki kariya. Disappointment, discontentment, disgruntlement, bamboozlement. Kin kwanta mun ai. Mun shiru ka ban hanya na wuce ka kuma koma ka mayar wa Hajiya da motar ta. Ta shigo cikin mota da saurayi inda kika san ba ni ne ubanta ba. Ni kare a talauci matar mai gadi. Arliya ka shigo hannu. Kura ce ta ci kura kaga. Tricky, sneaky, hanky panky, exciting, interesting, captivating, educating, Kalan Dengi. Lokaci ya zo! Yaya? Ni ne yaya? Kalan Dengi. It's Aisha Aliyu Tsamiya's movie. Screenplay, Fauziya D. Suleiman. Producer, Abubakar Bashir Mashadda. Directed by the silent achiever, Aligum Zak Zak. Kalan Dengi. Dengi kuma kama shekiya. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Kai kai kuma kan mashekiya zallar mata. Allah ka raba mu da halin bakardiya. Mai kama da halin yar macijiya. Wani bai san menene nufin mu ba sai dai fata. Ni sunana Tukur Kolu. Tantagaryar almaji. Ba ni nan. Naki a meke mai aikin gidansa. Uwar ta kake kira mai aiki? Uwarki. Wallahi tsakanin mu da kai ko wallahi ba ku isa ba. Sai ku da kai. Salma. Kalan Dengi.